Jama'a assalamu alaikum, barka da zuwa shirin Pap Hausa na wannan lokaci. Sunana Umar Isa Dandago. Jama'a na cigiyar Yahaya Bello, tsohon gwamnan jihar Kogi. Saboda haka ne ma muka gayyato wani makusancinsa wanda ya ce da an bawa Yahaya Bello mukamin ministan tsaro a Najeriya da tuntuni an magance kaso mafi yawa na matsalolin tsaro da suke damun ko kuma suke addabar ƙasar. To amma shi ɗin ya iya tsare jihar tasa sanda yana gwamna? Sannan wacce takara zai fito ne a zaɓe mai zuwa? A dakace mu. Barkanmu da dawowa shirin Pap Hausa. Kar ku manta da bin shafukanmu na sada zumunta da kuma yi mana subscribe a tasharmu ta YouTube, wato Pap Hausa. Bakon namu kuwa shine Nasir Lawan Magaji, ɗan jam'iyyar APC, sannan shugaban gamayyar Spark Niger 360, ƙungiyar da ke rajin tallata shugaba Tinubu a Najeriya. To amma ganin abin da ya faru ga kakakin majalisar wakilai a garin Zaria a ƙarshen makon da ya gabata, a inda wani matashi ya yi yunkurin janyo shi ƙasa daga kan dandamalin da ke jawabi, anya kuwa ba alama ba ce da ke nuna irin yadda talakawa suka fusata da salon mulkin na jam'iyyar APC? Alhaji Nasir Lawan Magaji yana tare da ni a wannan ɗakin yaɗa labarai namu. Barka da zuwa shirin Pap Hausa. Barkanmu dai Malam Umar. Kamar yadda na faɗa a gabatarwa za mu magana akan tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello, kuma zuwa nan gaba kaɗan za mu magana akan jam'iyyar ku ta APC da kuma yadda take losing popularity, ma'ana mutane sun gaji da ita kuma suke ƙoƙarin kawo wa nema wa kansu mafita da sauyi. To kafin mu zo wannan, mutane za su yi mamaki, na san kai ɗan jihar Kaduna ne, amma kuma kan jiki kan ƙarfi tsawon shekaru kana tare da tsohon gwamna Yahaya Bello kuma kana yi masa campaign, kuna ayyuka tare da shi. Me ya alaka ku da shi? To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ka faɗa, ni sarfaffen ɗan jihar Kaduna ne. Ba bako ba wanda ya zo cira ne ba. Mu ne indigenous ɗin Kaduna, dan ni daga sauran Kaduna nake, yaran Baju. Kabilan Kaduna ne, so kaga ko mu ba bakin haure ba ne. Kaduna gari na ne, a nan aka haifi kakanni na. Kadai ko wasu kake garawa magana da kake cewa ko ba baki bane ba. Ka san ta Kaduna ai gari ne wanda ka zo na zo, haka ake cewa. Amma kuma akwai asalin masu gari ai. So ku ne kenan. Mu ne masu gari. Kuna daga cikin asalin yan Kaduna. Mu ne asalin yan Kaduna. To me ya tsallakar da kai jihar Kogi kake alaka da Yahaya Bello? To abu biyu ne. Na farko akwai amintaka, na biyu akwai siyasa. Shine these are the two things da suka sa na haɗu da Yahaya Bello. To wani irin sani kai mashi ba ta alakar abokantaka ba, a matsayin aiki? Shugaba ne shi, ya jagoranci mutanen shi, duk da cewa akwai mutanen da suke sukarsa a bisa wasu abubuwa da ake cewa ya gudanar lokacin da yana mulki, amma kai wani irin sani kai mashi a matsayin shi na gwamna, ba a matsayin shi na Yahaya Bello ba? Matsayin shi na gwamna zan ba da misali, saboda ko da na san shi gaskiya yana gwamna, sannan na san shi. Idan ka haɗa mutane goma, da wuya ka samu wanda za su ce maka sun taɓa haɗuwa da Yahaya Bello haka da haka. Haka ne, kamar bai da mu'amala kenan? A'a, ba bai da mu'amala bane. Ka san kowa na da yanda yake gudanar da rayuwar shi. Wani kamar ni yanzu misali, ni idan zaka dauke ni mutum ne mai shiga cikin jama'a. Dan in zauna a gida ma kamar an takura ni, because haka nake gudanar da rayuwata. So kowa na da yanda Allah ya tsara masa rayuwar shi. So galibi mutane suna faɗa akan Yahaya Bello wanda ba su san shi ba. Ko ni farko da na fara haɗuwa da shi, na ce bari dai in ji abin da za mu yi. Daga baya na gane cewa mutumin kirki ne, kuma mutum ne wanda ya san abin da ya kamata. Kuma aikin da ake faɗa a Kogi, wallahi subject to verification, tun da aka yi Kogi ba zan ce babu wanda ya aiki kamar shi ba, amma ya yi ayyuka da yawa. 'Yan Kogi fa suna kallon wannan shirin namu. Okay, kwarai. Abin da zan faɗa yanzu abu ne da is subject to verification. They can go and verify. Okay.
in ba daidai ba ne sai su faɗa. Za su iya zuwa gidan TV nan naku su zo sai nasu bayani. Yanzu bari fara maka daga kan security. Kogi ita ce jiha ɗaya a Najeriya da ta yi boda da jihohi 10. Jihohi 10 kudu da arewa. To a tsakiya take kenan. A tsakiya take, shi yasa ake kiranta confluence states. Saboda ta hada gurare da yawa. Kogi ce jiha ɗaya tilo wacce take da wannan abun a ƙasar nan. Kafin zuwan Yahaya Bello gwamna akwai insecurities wanda Kogi ta zama ma nan yan ISWAP suke da inda ake hada makaman bom a Okene. Yahaya Bello yana gwamna ba sawa yayi aje a yi ba shi kadai. Da shi aka tafi gurin aka je aka yi destroying wannan abu. Na farko kenan. Na biyu, Yahaya Bello is the only person da a Kogi da ya zo da ya samu wannan abun sai ya ga to menene zai iya yi. Sai ya recruiting matasa. Bandit hunters ake ce musu. Akwai hoton masu farautan 'yan ta'adda. Ya yi recruiting kusan mutum 300,000. 300,000? Kusan 300,000 aka recruiting, aikin su kenan. Su je su bi lungu-lungu su ga ina za a samu wa'annan mutanen, a ina suke buya. Ka gane? Daga nan aka zo a kowane mashigan jiha aka share daji mita kusan 150 saboda za a iya samun hangen su idan masu sun buya a wani guri. Za a hange su daga nesa. You know, so shi yasa nake gani. Amma su wannan bandit hunters, ma'ana masu farautar yan fashin daji, idan aka samu matsala gwamnatin da ta biyo bayan shi ba ta dora daga inda ya tsaya ba, ko kuma aka samu tangarda ta biyan albashi ko kula da su da wane ne, baka ganin su ma za su iya zama barazana misali? To wannan abu ne wanda ya yi musu tsari wanda yake mai dorewa. To wannan tsari ne irin nashi, shi da yake gwamna nauyi ne kan shi ya discharge wannan duties ne. Kuma yayi. To a wancan lokacin aikin su ya bada ma'ana? Aikin ai baka jin kowa a Kogi. Baka jin kowa a Kogi, ba Kogi kadai ba. Ya extending har zuwa North Central, su Nasarawa da su Plateau. Galibi ba a samu wannan abubuwan lokacin. Har akwai wasu kungiya Social Plus Africa sun ba shi award akan wannan jajircewa da yi na kawo tsaro a North Central. To baka ganin wata kungiya ce kawai da wani zai kirkire ta ya ce bari mu je mu ci kuɗin gwamna? Kungiya ce babba, na faɗi sunanta Social Plus Africa. Ka bincika ka gani. Suka duba suka ga ba jajirtaccen gwamna da ya yi maganin tsaro kamar shi. Suka ba shi kuma shi abin da nake son ka gane, mutane ba su sani ba, shi ba wai yana zaune ba ne yake sawa aiki. Galibi da shi ake shiga dajin. Because if you are a leader, you have to lead by example. Dole ka zama na kai ne a gaba, so that mutane wanda suke banka za su samu. Wato kana cewa jarumi ne? Ya Bello jarumi ne, ko kowa ya sani. Amma misali ka ce, na faɗa a gabatarwa cewa ka ce da za a bashi, ko da an bashi ministan tsaro a Najeriya da tana an yi maganin mafi yawa na matsalolin tsaro a Najeriya. Najeriya ba Kogi ba ce ba. To yanzu bari baka misali. Najeriya tana da faɗi. Okay, to yanzu bari. Me yasa kake ganin ya cancanta? Bari baka misali. Wanda yake karamin minista na tsaro yanzu ɗan Zamfara ne. Ya yi gwamna a Zamfara, do tenuwa da ya yi. Tun kafin ya zo ake samun wannan matsalolin rashin tsaro a Zamfara nan. Ya zo ana samu, har yanzu baya nan ana samu, yanzu shi ne ministan tsaro ana samu. So shi ne nake son in baka misali. Shi fa wannan san da yake gwamna babu wani ɗan iskan bandi da ake jin shi ma a nan sashen nasu. Duk ya yi neutralizing ɗinsu. Ya murƙushe su. Wanda ya kamata a gama da su, wanda ya kamata a ɗaure. So abu ne wanda is glaring. Yana nan a fili, kowa ya sani. Kuma kowa ya san me ke tafiya yanzu a jihar Kogi. Yanzu bayan tafiyar shi. Ta wajen tsaro. To yanzu bayan tafiyar shi al'amuran tsaron sun tabarbare kenan kake? A shi ma gwamnan nan yana kokari, amma ka san ba kaman wanda ya san me ya kamata yi ba. Do shi ba gwamna bane yanzu. Shi ba gwamna bane. Gwamna ne ke da nauyin abu da zai, amma kuma bai kasa a gwiwa ba, yana guiding shi wannan gwamnan yanzu. Gwamnan ai
tare suke tare suka aiki suna da alaka amma kuma ka san abin daga zuciya ne in Allah ya yi ka mai zuciyan son gyara za ka yi in kuma Allah ya yi ka dama kai mai sanyi ne kowa na da yadda Allah ya yi shi. Akwai matsala ta talauci da kuma wasu matsaloli da aka ce an samu a lokacin mulkinsa na rashin kyakkyawan albashi da matsaloli da aka samu tsakanin shi da ma'aikata wajen biyan albashi da sauransu. Sai magana ta tattalin arziki da yaƙi da talauci da fatara da kuma magana cin bashi. Ina so tunda suna da alaka da juna mu tattaro su mu yi addressing ɗinsu a wannan lokaci. Kamar ba a yabe shi game da magance talauci ba saboda still akwai talauci a jihar. To shi magana na albashi jihar Kogi jiha ce wacce galibi mutanen jihar suka dogara solidly akan harkan aikin gwamnati. Yes. Ba su koyi business ba su da wannan alaka. So aikin gwamnati shi aka dogara da shi. To misali bari baka misali akwai za ka iya zuwa ministry sai ka ga boss ɗaya ne a ministry. Motar bus babba. Yawa motar bus babba ɗaya ce amma akwai direbobi 50. Ka gani? Me nake nufi? So it means ma'aikatan sun fi aikin yawa. Ka gani? Kuma idan ka ɗauka ka kwatanta da grant ɗin da ake samu a jihar. A cikin grant ɗin nan fa a shi za ka yi aiki, a shi za ka biya albashi. A shi za ka biya basussuka wanda ake bin jiha wanda kafin ka zo ko kuma kana cikin jiha so dole duk a cikin grant din nan wanda idan ka duba za ka iya dubawa online grant din da suka samu suke samu ina ga barin dauki na karshen nan daga 2022 ina ga 107.7 suka samu biliyan 100 da yawa bakwai. Ka gani? So a 2023 ne ma aka dan samu ƙari ya zama 1.36 billion. So a cikin wannan kuɗin biliyan 136 misali ka gani? So a ciki fa za ka yi aiki za ka biya bashi za ka biya albashi. To akwai abin da Rufa'i ya yi sanda yake gwamna ya yi right sizing da downsizing na rage ma'aikata saboda idan baka rage ma'aikata ba za ka iya aiki ba aka fito ana koke-koke zai raba su da aiki nan ne kaɗai hanyar cin abincin su da iyalinsu da yake shi mutum ne mai saurare kuma mai adalci sai ya saurare su aka ce to a zo a ga menene za a iya yi daga da aka samu aka yi resolving wannan issue har ya fito TV ba zan manta ba Channels TV a Politics Today ya ce duk wani ma'aikacin jiha na Kogi da ya ce ba a biyan shi albashi ya zo da payslip din shi za a ninninka mishi har yanzu babu wanda ya zo ba wanda ya fito wato siyasan Kogi ko to amma kuma albashin ya iya biyan minimum wage ana biya taccen albashi ana biya ana biyan kowa babar ga maka wancan minimum wage a to ai ko da ya zo lokacin Tinubu bai zo ba ai so su ba implement amma wanda Buhari yayi ana biya ana biya ka gani sai magana ciwo bashi babar ga maka ciwo bashi ai shi biya mai shi biya mai 2020 between 2022 to 2023 shi ya bashi mai biya yi da ana bin jahan 58 point something million dollars amma shi rage wai kusan miliyan 50 ta rage sorry miliyan 500 ya rage na dala wanda bai biya ba ka gane amma shi biya mai kuma ina son ka gane tun da aka jihar Kogi an samar da jihar Kogi 92 1992 baban gida ya yi jihar Kogi first gwamnan shine Zakar Muhammad Danladi ina ga bai ma karasa 2 years ba aka zo aka shiga juyin mulkin Abacha Audu ya zama gwamna shi ma bai kai shekara ba da sauransu so tun da aka fara jihar Kogi Malam Umar ka je ka bincika ba a yi gwamnan da ya yi aiki kamar Yahaya Bello ba zan lissafa maka su Kogi tana da local governments 21 kowane local government an gina mata asibiti GWB standard ake ce ma asibitocin shi nagarta irin na gwamna Yahaya Bello don baya compromising standard
21 local governments. Kowace karamar hukuma an gina mata asibiti. Na Okene shi international standard ne ma, wanda baka bukatan zuwa Turai ka je medical check-up ko wani abu, a nan komai da shi. Ni na je na gani ba kame bane. Na farko kenan. Yahaya Bello ya samar da jami'a, shi ya samar da ita daga zero level to finishing. Confluence University of Science and Technology, Wasara. Shi ya fara ta daga zero har gama. To amma ba kudin sa bane, ba kudin gwamnati ne. To amma ai kudin yan jihar dama san ba kudin shi bane. Ai mutane suke cewa ba bai yi ba. Shi ne nake faɗa maka kaɗan daga cikin abubuwan da yi. Jami'a aka gina daga zero to finish. Na farko kenan, kuma ya zo ya yi ta gefen Kaba. Aka gina musu State University, wanda ya yi commissioning din shi kafin ya bar kujeran shi ta gwamna. An kaddamar da shi kafin. Aka kaddamar da shi a Kaba kenan, gefen Yarbawa. Then akwai Prince Audu University a Yingba. Ita wannan ya zo ya samu da ita, amma ya maida ta aka upgrade, aka maida ta aka daga daraja har aka gina mata teaching hospital. Teaching hospital aka gina a ciki, aka gina hostel. Za mu so mu je gutun rabin lokaci. A gurguje idan muka dawo shirin Pap Hausa zai dora, kuma za mu garzaya zuwa ga wani maudu'in da ke cikin rukunin abubuwan da za mu tattauna. Kuna ci gaba da kallo da sauraron shirin Pap Hausa tare da ni Umar Isa Dandago. Kamar yadda na faɗa, bakon namu shine Alhaji Nasir Lawan Magaji, mai goyon bayan tsohon gwamnan jihar Kogi wato Yahaya Bello, a inda muke tattaunawa da shi akan gwanin nashi, inda yake cewa idan da za a ba shi damar rike ministan tsaro a Najeriya za a samu mafita daga matsalolin rashin tsaro da ake fama da su. Idan muka dawo za mu garzaya zuwa ga wani maudu'i wanda ke alaka da siyasar Najeriya. Kuna da labarin cewa shirin nan na Pap Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at Pap Show, Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta at Pap Show NG na turanci kenan, zai fito sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar at Pap Show NG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda safin sada zumunta yake. Sai ku bi, ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara. Madalla, barka da dawowa shirin Pap Hausa tare da ni Umar Isa Dandago. Bakon namu shine Alhaji Nasir Lawan Magaji, kuma muna tattaunawa ne da shi game da siyasar jihar Kogi da kuma bayani akan tsohon gwamnan jihar wato gwamna Yahaya Bello. Barka da dawowa shirin Pap Hausa. A gurguje za mu motsa mu ƙara mu tattauna akan abubuwan da suke faruwa a national politics, da ma'ana siyasar ƙasa da take musamman ga zaben shekara 2027 na ƙara tankarowa. Amma tambaya a nan shine, tambaya ta ƙarshe game da Yahaya Bello shine, mutane baran dunkule maka tambayoyi guda biyu. Akwai matsaloli da idan haka har yanzu yana kes ɗinsa na EFCC yana nan, yan kwanaki kaɗan ma an zauna a zaman kotu da sauransu. Shi gwanin naka da kake ƙoƙarin karewa yana da kashi a katariyarsa, yana fama da matsaloli. Inda a ce ba a samu issues a lokacin da yake gudanar da mulki ba, to da EFCC wasu za su iya cewa ba za ta zo tana tuhumansa ba. Sannan abu na biyu da nake so mu dunkule mu karkare da shi akan Yahaya Bello shine, kamar mutane suna ganin ba shi da he's not an excellent communicator, yana da matsala wajen bayani, jawabi da magana da sauran irin waɗannan. Kamar da wani yare?
kana son ka ce da Hausa? Da Hausa saboda akwai Hausawa a jihar sa sannan har da Turancin ma saboda a cika ganin shi yana magana yana bayani yana faɗar abubuwa. Okay, to bari in ɗauka daga na biyun da ka tambaye ni question. Na maganan cewa baya iya magana da sauransu. Hausa bari ma fara maka daga Hausa. Okay. Ni ya Habibu ya mafi ni jin Hausa. Ta yaya? Ka ce ka san ɗan Kaduna. To shikenan. Ina ga in Allah ya yarda zan yi kokari in yi magana da shi. Mu ga yanda za ku samu lokaci a same shi a fira da shi da Hausa saboda a fahimci waye shi ma tukuna. You know? Idan yana Hausa ba za ka ɗauka ma yaren Ibra ba ne. Ko? Kwarai da gaske. Ni na fi jin daɗin magana da shi da Hausa fiye da Turanci. Saboda don idan yana magana da Hausa kamar ma ya fi iya Hausa ne ma fiye da yaren shi. Do ba na jin yaren. Amma dai ni ina ga kamar ya ma fi iya Hausa fiye da yaren Ibra. In ya kwanan ba farfaganda bace ta siyasa. In Allah ya yarda zan nemi audience na shi. Mu gani idan yana da lokaci za ka zo ka mashi interview da Hausa. So mutane su fahimci ma waye ka san gani ake shi kamar ba dan arewa bane kamar bai jin Hausa. Shi yasa ma wannan interview ne ta da Hausa. Saboda yan arewan mu da suke tunanin cewa shi ba Bahaushe bane bai jin Hausa shi ba dan arewa bane. Su gane cewa shi ya mafi jin Hausa fiye da yaren Ibra. To ai dan kai bayani akan shi da Hausa wannan za ka iya saboda kai Bahaushe. Shi yasa nake ga ba kai kadai ba mutane da yawa suna tunanin haka suna tunanin suke bai jin Hausa sosai. To domin a raba gardama ka ce zaka gayyato mana shi. In Allah ya da zan yi kokari iya na. Masu kallo da sauraro insha Allah suna jira. Insha Allah. Kuma mu ma muna jira. Da yardan Allah. Saboda akwai muhimman maudu'ai da shi ya kamata ya addressing wanda za mu yi magana da shi. Haka so kaga yanzu misali shi yasa da ya fito neman takarar shugabancin kasa muka kewaye kasar nan gaba daya kudu da arewa gabas da yamma haka muka kewaye kasar nan muka tabbatar cewa mutane sun ma fahimci waye shi saboda mutane da yawa ba su san shi ba. So ku kai mashi wasu ji kawai suke yi ana Yahaya Bello. Suna jin dai a dan North Central ne amma ba su taba tsammanin yana jin Hausa ba yana iya communicating da Hausa ba. Kamar yadda Saraki yake kaga Saraki shi ma dan North Central ne amma baya iya magana da Hausa. Bukola Saraki. Amma shi Yahaya Bello ina ga ko kai baka ne sai kuma da gaske ne ka ga maka. Da gaske yana Hausa kwarai da gaske sai na biyu da ka tambaye ni magana wannan wani abu ne wanda ni ban da hurumi in yi magana akan wannan amma from abin da kake ji a media shi kanshi chairman na EFCC ya fito ya faɗa ya ce ya haibin da bai da laifi tukuna saboda daga binciken da ake gudanarwa an tabbatar bai da laifi a yanzu yanda ake amma ana nan ana ci gaba da bincike ita rayuwar nan yana gaban su amma ai ka san process ne amma dai yanda take yanzu ba ni na faɗa ba chairman na EFCC shi ya fito ya ce ya haibin da bai da laifi saboda ya ji bayanai iri-iri ya gane me ake. To yanzu kafin mu karkare shirin saboda bamu da lokaci kai dan asalin jihar Kaduna ne kuma bai kamata ka zo ka zauna mu kyale ka ba mu yi maka tambayoyi akan jihar ka ta Kaduna ba. Gwamnan ku Ubasani kamar yadda aka sani ya raba gari da mai gidan shi Nasir El-Rufai. Hasali ma mutane suna ganin cewa ya fake ne da nasarorin Nasir El-Rufai kuma shi kamar ma bai taɓuka abin a zo a gani ba a wannan zangon nashi na farko da yake kuma yana neman zango na biyu. 'Yan Kaduna ana ganin kamar sun gaji da shi ba sa son sa suna son sa canji. Ban san alaƙa da shi ba saboda kama ɗan jam'iyyar APC ne kuma ɗan Kaduna ne. Za ka yadda cewa El-Rufai ya fi shi samun nasara wajen yin ayyuka wa Kaduna shi kuma yanzu kawai ya zo wasu kawai siyasa yake yi. To wannan tambaya da kamun tambaya ce mai matukan muhimmanci. Wato zan fara da magana akan alakan El-Rufai da Ubasani. Tsakanin El-Rufai da Ubasani sai Allah. Me kake nufi? Yawwa aminan juna ne. Wani abu ne ya faru har yanzu aminan juna ne kawai dai dan misunderstanding ne aka samu na dan lokaci kuma za a gyara da yardan Allah. Wato sulhun da Fantami ya musu kenan sun koma da Fantami waye shi daga ina yaushe ya san Kaduna me ya sani tsakanin su amma ya musu sulhu da a wancan dai abu ne wanda ya je yayi kuma media ta capture
amma su sun san kansu better than any other person. Kana nufin drama ake mana kenan? A'a, ba lallai drama ba. Ita rayuwa akan samu sabani, ka gani? Sabanin nan nasu za su shirya saboda tsakanin su sai Allah. Yan Rufa'i da Uba Sani ba yau ake tare ba. Yan Rufa'i shi ya yi ma Uba Sani hanya, aka ba shi SA a lokacin mulkin Obasanjo. Na farko kenan. Suna tare ya mashi hanya ya zama sanata. Suna tare ya mashi hanya ya zama gwamna da taimakon Allah da taimakon Yan Rufa'i. Abin da sa bana son in tsawaita magana akan su, abu ne wanda ban da first hand information akan abin da ya hada faɗan, amma dai na san faɗan siyasa ce. Yan siyasa, ni dan siyasa ne. Yan siyasa idan parties biyun nan ba a samun sabani, ba za su ci abinci ba galibi. So akwai waɗanda su abu ne wanda da akwai abin da akwai wanda da cin riba ne idan ana samun rikici. Kai ma ka san haka ne. Okay. Wato kana so ka tabbatar mana da hakan yana faruwa a jiya? Shi ne nake faɗan maka daga ɗan ilimin da na sani akan siyasa tsakanin su. Saboda ba zan manta ba, Uba Sani shi ma ya yi playing vital role a zuwan Yan Rufa'i gwamna. Tambaye ni. Sanda muke campaign 2015, 14-15, sanda Yan Rufa'i zai zama gwamna. Kwanan mu 4 a Saudan Kaduna. A Wonderland Hotel, yes, a nan muka zauna. Kwana hudu nan fa ba zama ake ba, kawai za mu fita ne mu je a yini ana zagayen ƙauyuka, mu dawo mu kwana, gobe ma za mu dora. Cikin dare ba ma bacci, ba zan manta ba, akwai sanda muna zaune da ni da Uba Sani da shi malam da Minista Balarabe, Minister of Environment. Bayan mun je meeting da pastors din Saudan Kaduna na kudancin Kaduna, mun dawo karfe 2 dare. Muka samu 'yan kasuwan Saudan Kaduna su masu suna jiran. Haka muka kwana ba mai bacci ba, da safe muka ƙara fita. So wanda zai maka wannan, ai yayi contributing shi ma a zuwanka na a cin nasaranka. So na farko kenan. Na biyu, Uba Sani akwai abubuwan da yayi da yawa a Kaduna wanda, sorry to say this, wanda Yan Rufa'i bai yi achieving din su ba a first tenure shi. Me kake nufi? Alhalin mutane suna ganin cewa fa su kamar Uba Sani nan ba abin da yake illa siyasa. To listen. Yan Rufa'i duk aikin da kaga an yi nan, an yi achieving din abin da ake nunawa cewa Yan Rufa'i yayi, sai da ya dawo. A zango na biyu? A zango na biyu. Duk abubuwan da ake cewa abin da ka sani galibi wanda mutane suke iya gani. Ban ce maka magana administrative abubuwa ba. Amma dai aiki na zahiri na gina gari ba a gan shi a zahiri ba sai da ya dawo. To me kake cewa? Zango na biyu. To shine nake cewa yau ni points ina shine Uba Sani a yanda yake yanzu ya tabuka abin da Yan Rufa'i bai tabuka ba a zangon shi na farko. Da na dauka da ka bada wannan misalin kana kamanta Yan Rufa'i ne a first year din shi da Uba Sani cewa shi ma bai yi shi ne a'a, shi ma bai tabuka abin a zuwa gani ba. Shi ne nake kai ka. Shi Uba Sani abin da yayi a zangon shi na farkon nan, Yan Rufa'i bai yi shi ba a zangon shi na farko. Mun jiyo ko sirra watannin sirri cewa fa yan Kaduna fa sun fara kosawa da Uba Sani. Shi ne dai nake ba, ai dama rayuwa haka take. Sun fara kosawa da ita rayuwa idan ba a yi da kai ko da yaushe kana ganin ba daidai ake yi ba. Ka gani? So shi yasa nake gani ba a mu Uba adalci ba. Sanata Gwamna Uba Sani ba a mashi adalci ba, a ce ba za a bashi dawo zango na biyu ba. To ai wannan ra'ayi ne na yan Kaduna, in suka gamsu ra'ayi ba su yarda da shi, mutane na yin shi. In ba su yarda da shi ba, mutane na yin shi daidai gwargwado, mutane na yin shi. Idan ka je ka ji ana balarabin gwamna, mutane na pressing din shi saboda suna ganin yana kokari irin yadda suke so. And another thing shine idan ba a bar Uba Sani ya dawo ba, to me zai faru? To gaskiya ba a mashi adalci ba. Dalili na shine, dalili na shine shi wanda ake ganin yayi aikin, dukkan su masu gidana ne. Shi wanda ake ganin yayi aikin, ai shi ma a zangon shi na farko bai yi. Ka faɗa haka, amma ina magana adalci. To yanzu shi ya kamata a ce. Yanzu shi Uba Sani a yanda yake. Shi yana wa mutanen sa adalci? Shiwa. Shi Uba Sani yana wa mutanen sa. Ai yana kamantawa. Na farko pensioners ana biyan su. Yan fansho. Yan fansho ana biyan su. An dan dai samu delay na dan wani lokaci, amma saboda abubuwan da yawa ana biyan su.
ana infrastructures daidai gwargwado ana yi. Kaji na biyu sai na uku shi mutum ne gaskiya yana dan saukin rai ba kaman RFI ba. Sorry to say RFI mai gidana ne. Ba shi da yaji irin na bai da yaji. Bai ka san kowa na da yadda Allah yana cewa yajin nashi akan daidai ne. Ko akan daidai ne ai kakan duba. Kakan duba kaga idan kai abu kaza ya wannan mutumin zai ji. Sai kuma ka sa kanka a matsayin a ce kai ne. Mutane suna ganin kamar gwamnatin tarayya ne tana amfani da Obasani domin ta ci gaba da cizgun RFI saboda ya fito yana kokarin yakar su. Kafin mu karkare ba mu da lokaci. Zaria mun gani a ƙarshen mako cewa irin yadda wani matashi a gurin campaign ya kokarin finciko rigar Tajuddin Abbas kakakin majalisar tarayya, ya je na campaign yana kokarin cewa a zaɓi Tinubu da sauransu. Wannan kamar wasu suna ganin alama ce take nuna cewa jama'a sun gaji da jam'iyyar ku ta APC. Mu karkare, kana ganin cewa baka fargaba cewa wayannan 'yan siyasar da suka yi gangan ku a opposition bangaren 'yan adawa suka yi haɗaka za su iya maka amfani da wannan Hausa kundume ku daga kan mulki? Shi mulki Allah ne ke ba da shi. Duk dabaranka da hikimanka da iyawanka. In Allah bai baka ba za ka samu. An shi kuma wannan yaron da kai magana na Zaria, do ni ma kawai gani ne a video ban san me faru ba, amma ka san akwai wa'anda ake haya tsagerun ɗan siyasa. Abbas Tajuddin ni tare muka yi campaign da shi na zama speaker shi. Na san shi, na san waye shi. Kuma in za ka yi sampling opinions na mutane da yawa a Zaria, mutum ne wanda ya kamanta. To, daga ƙarshe me za ka iya cewa ga masu kallo da tashar PAP da kuma wannan maudu'in da muka tattauna? To ina godiya da wannan dama da kuka bani. Na zo na yi magana akan mai gidana. Dan ne Bello mai gidana ne. Loyalty na is 100%. Is 100% saboda na san waye shi, na san me zai iya yi. So kuma zan yi using wannan kafa. In Allah ya sa akwai wanda suke kusa su ji su sanar da Tinubu cewa Yahaya Bello yana da abin da zai iya, yana da rawan da zai iya takawa a wannan gwamnati na tsaro da kuma na harkan siyasa wanda ake ciki yanzu. Saurayi ne da jini a jikin shi, ya san abin da yake yi. So ina using wannan kafa na mai gwamnati ta duba a ba shi dama ya yi abin da ya kamata ya yi saboda ƙasa ta yi kyau. To, muna matuƙar godiya Malam Nasir da aka ba mu gudunmawa aka zo muka tattauna akan wannan maudu'i. Muna godiya kuma da ka ce Yahaya Bello saurayi ne sai ka bani dariya. Shekara ɗaya ai girme ne da. To ga idan ni ka ce ba saurayi shekara 49 kuma ya zama saurayi. To ka gani 50 ma yake yanzu. To ka gani ka ce mai saurayi. Saurayi ne wannan. Ya yake da sauran manyan mutane a ƙasa da sauransu. Muna godiya Malam Nasir Jibril. Muna godiya da aka samu aka zo haka halarci wannan shirin. To, kamar yadda aka sani su dai 'yan Najeriya babban burinsu shine su wayi gari su ga matsalolinsu na tsaro da talauci sun kau. Amma tambayar a nan ita ce sai yaushe? A madadin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kawo muku wannan shirin na PAP Hausa, sunana Umar Isa ɗin da nake cewa shirin PAP Hausa zai dawo muku nan ba da jimawa ba. Allah ya albarkaci Najeriya. A huta lafiya.